rage mana crowd din sai ta usha kakara Hamisu buga mun so ne din nan saboda ina so ta je inda nake so ta je wallahi tallahi Allah wallahi ai so ne din nan ina target wallahi wannan al'adar na so ne da kauna aiki na kiran ki da na fada ki bani agaji ne na rangaji ki dan yi tsokaci ki bani ma'aji ba zan tana gaji ki kauda kwadiji a so balaji labarin zuciya ni za ki tambaya akan kina sani inda ba ki so da timar shi na hannu ki da sirri zai gani ki da makama hannu shi zai min yau sauki bar maganganu ki so ki da budani so zai min lahani ki tausaya wa ruhi na ki canki na yi da ni ba na ji gangani wa zai kula da ni idan ya zama sabanin kituwa bari ni ina kula kuci sakin ci zanaci har wanda zanaci cikin da babu ne kici ya za a yi wani da wansa nake so da kauna ya za a yi kalamai da suka kanta fahimce ni sannan ba hanya kalamai da sannan da fahimce ni sannan ba hanya na so da so ne ba gurmu babu daya babu dake babu karya ni ba ni san karya ba da kwalliya ba kuma ba da dukiya ba ba da zantuka ba kullum ta yi rumara ba na san ki na san ki so na gaskiya ba yaudara ba na san ki na san ki na san ki na san ki so na gaskiya ba yaudara ba na san ki so na gaskiya ba yaudara ba Wicked Mix.